DJ Lamzi. Annabi tsira kwalaka imani na kanka yake. Annabi tsira kwalaka imani na kanka yake. Ya maimin ya adu ya lakim ya faridu ai ka saka wa udu ya nemi har daga Ahmadu. Da kai nufi a lokacin da kaya ya rufi da kai da annabi ya kafi kowane zati ya yi kusufi. Annabi tsira kwalaka imani na kanka yake. Alisa bai sun kubuta daga wanga karni na siyata shehu tijjani kuma na gata imani na mu ya inganta. Shehu Ibrahim kai ne shaida Malam Tijjani kuma na shaida Malam Muhammad danda da shehu baban shehu cika shada to tsira kwalaka ni da kanka yake. Salamu alaika masoyinmu annabi Muhammad gatanmu dan kai lawu ya kage mu ya sama na nema gare mu. Na so maka yau ya maulaya na rasa kalmomin da zan biya da za su daure wannan karaya. Annabi tsira kwalaka imani na kanka yake. Sai ina tuna halinka afiya da tarin hakurinka da yadda makakin ka gare ka ya cewa ahadamin laulaka. Kai laula Muhammadu da babu duniya kiyamatu babu Adama wawu da babu uwar da ta haifi maga aibu. Annabi tsira kwalaka imani da kanka yake. Laula Muhammadu da babu sama ba ka sanyi ta ma babu wuta babu aljanna babu mai san musa mana ma babu. Laula Muhammadu da babu wanda za ya san Allah rabbu are kuma sunna da kitabu bare ya rabe na bisu da kalbu. Annabi tsira kwalaka imani na kanka yake. Laula Muhammadu da babu sifar da ka dauke fushi rabu kar kuma da sunan sabibu mai duka duma sanin gaibu. Laula Muhammadu da babu komai da kowa duka babu babu ita ma din da babu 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 babu. Annabi tsira kwalaka imani na kanka yake. Mauta ta sanya diyan na jadu jikokin mutubati da walidu suka yi zancen da ya sani gudu da neman ku ya fema Ahmadu. Ne rayuwata baya damuwa yaran fuli ba dina kiraka neman afuwa gare ka daga nufin ciki sarka ka tafiya da ramarka. Allah ka karfafi karfi na da karfin ka Zuljalalu dan Amadele Kamalu wanda ke kira ikililu ƙofar saduwar Jibrilu. Salatu mata salima alai maulaya limamu wa ali yazimu wa sahabil kiramu wa zarau zauji mamu. Shewa Ahmadu Tijjani irin ka kai kadai ya kai ka sunan ka yayi kama da kamar ka da irin sufar da ya dauka dan Umar na gaishe ka. Mai taimako ya taimaki
masu nema gare shagika shi waka da kwancan sarka ya kai zaren mu ya saka alkaulaki gaban ka na duka da bazarka abba na taka rawata na cike da nishadi na san ka so mara kaibi baban shehu karan budi makiyan musa su fadi assalamu alaika zaye mai tsayawa Allah albaru ya shakir mashakuru almukutar almuniru harka kadai uban ansaru ya wanda bishiya ke amsa kiransa tsirai suke gaishe shi wanda tsakuwa ta yabe shi wata ya zage domin shi har ma ya shiga jikin shi rayuwa ya wanda yana tafiya ba iya gane motsawar shi rana ba ta haske jikin shi bare yin nuwa ta biyo shi bai fita kamshi a jikin shi ya mai kwarjinin da maza ba sa iya dan idan su da nashi mai daren da an ka fitar shi mai sifofi sashi sashi wanda ba riskari shi anabil guda mai shiryarwa da tausasawa sunanka baka takure magiyanka sai in sun tabo sarkinka da yanda ba yi masa shirka idan ga kazance a kare abin kiran Allahu madogarar kalili da masihu da ratuwar sa annabunu la ilaha illallah mamul baraya ka ci bari ka baje tudu fitawu ni da maza magalawu ba gaba da kai musu bawu ta sunu mai badar mai fantau dausayi da jinkaya layar ka ce mai hassan dausaini sarki mai umarni da ni ga yake kira zamani mai karshe da farkon karni na da damuwa man san Allah ka san ta ka fahimta ayyukan ga sun gurbata hankalin ga ya shiga buta ta gyaran abin da na bata masoyina kishin kai sa zubarawa ya gare ni rai mai rauni aka bani na yawan aikata muni a ƙaunar ka ta wure ne rayuwa sun shi sassa cikin su farshi
ta ba za ka iya ba. Maraba biki ya ba su mana ba bayyana kawai ba cikin gandarin can mula sanai ni barta matarali ya kuma na bidan ka wuce rudani karjai ka zawai ta bayani lura da yawan sabani in ka saba da aikin sai ka lega da'iratin rabbani. Ta tabbata ganar daban-daban siffar siffofi shugaba ya kan shugaba na Fadima kogi mai zurfi mai tasarrufin tasarifi a cikin abin taraufi har zuwa larar Allahu wannan da ba a buɗe murifi. Ga kanan take da kaji ta ba wai faɗin sirrin fata yi ba inda duka ji girman shugaba na ta ba zancen da gari ba da wai ko kirdado ba Fadima ba a yi ta daban ba ruhi daga ruhin shugaba sun barbata canta kama ba. Maraba biki ya ba su kai maganar tarawa ke mayadan farare mai koraye shugaba ta kowace siga mai waliyai mai sufaye ba maza ce ba mataye dole ne ba ya kiyaye inda ya kace fadin mata tsira idan kowa ya tsiyaye. Sauti daga arewaplay.com. Na sanin da ba masana ba bangijin da bai yi kama ba rabon ka ba rufin akushi ba ka ba ni ba da jina kai ba amma kwan salatil fati ka na sayi fil ayati sarki man bautar zati buruzi ta jalliya ce zati Allah alihin sai layi da tafansa Ahmadu mai da alfujira dan hasin bayi Fadima binta Abdullahi dole mu gaida shehu Tijani da muna yi jabirani hanyar tabbatar imani ta kuce Ahmadu al-Adanani maza ba kamar mata ba dan Usman kai ba su ba wasu so idan ba ku so ba za a yi ba shehu tasba asba sindira dan jasadita malam maganin cutata kandara ne ya zama nagata ƙaryar kuma su siffar mata kika an ga cewa gaba dai mola ya ka taka daidai baban shehu kai ne daidai ta rayuwar da taimin daidai sallama aminci ya zo saduwa da bara magwarzo mutirza mazan sun turzo kowa daga za ku kai shi a canzo zafari bai gano karshe ba na karshen mu bai gajiya ba faira ba ruwan kwatami ba dan ba ka sha ba ma ki mu sha ba Sauti daga arewaplay.com. ana sani ba san ba idabin da ba na jiki ba zai bari idan su kan kai ba ina akai baka kai ba waye ce da kai ba kai ba kowar gaji bai saba bai ban shehu ban kasa kusiya ba na ga rayuwa mai daɗi da kaune take wasu mudi farin cikin ta kan zama shudi wallahi shehu ba ka da madi ba rabo da gwani ba madairin sa ba wasa ba kaji an gaza ba akai ba akwai tawayar da ba aka si ba kyau ganin da ba a gana ba kana tsiran da ba na fure ba shirin ka ba sharan shanu ba gidan soja ba gidan gurmi ba rama kai ka cewa sarki kai ka naɗa ka warware sarki hakin kana daban mamaki an bi ka dole babar naki siyan ka bai raba mu da kai ba karfin ka ba kamar karshe ba hasken da ba duwa a ciki ba akan ka ban jina gajiya ba mai da libadiya yin yasi sirguyu biya maka sisi zancen ka shiga cewa na siya mu da ilai ka baya nisi tatuwa abincin giwa shau gare ku kauni ka cewa kowa ya samu siri da yawa bara ne ya san masa baiwa hanci ta mai bara dan fama in ya sha kira sha nema bara mai giyar ka na kama sai halitta ta gani da girma ba amanar suna barar wuta barwa shana masu bibiyar motsina ni shehu ne cikar da farina ilmi garkuwa wata farya banin ba ka cewa musaya can ka cewa kuriya mutan shehu ba a bar mu a baya bakin ciki kashe mai gulma wanda ran sayi buka nema mun hau saman farin yin garma gonar shehu anan muka noma ali ya mutu ali shehu adalin alkali akwai na da kai muka gwada
Ali mun ci ganimar mun aje kwali, yawan ka ya cika komai, ka bani kai mun maimai. Motar adan da kudin mai kowar wuce mu shehu mu cin mai, da kamfani mayafin karshe, yau sha yabo sha kushe. Kai nake kira ko yaushe, kar ka bar ne na zam kasashe. Duniya budurwar wawa, yanzu akwai ka gobe kushewa, wanda bai da ikon sawa ya tsaya na mukama barewa. Jinkiri jira sauraro, ga makiyanka an ka kwararo, abinda zahirin su ta taro sai badinin ta kai indararo. Mahamin fa'adi laila wa dandami. DJ Lamzi. Ayazil jalal azbi rabbi, ko ya sumbu ko da aikin tarbi, hanyar da ka azani ita zambi. Yabo kun abin yabo al'arabi, sarki ya tabbata ga zatinka, sifa mai dauke da zatiyarka, mamu da annabin bigiranka, da ali sabon sassar kaka, na fadin makurewa karatu, ma arzikinmu ya ingantu, tsawon zamani da ku na wadatu, tsiraicin jikinmu ya asidirtu. Ahmad na ce a farkon zance, kuma zan faɗa a ƙarshen zance. Shiwa Ahmad Tijjani inuwa ce, ta ba shiga ta alalace. Gausin dai, yes, aniya dai, a tafiya kawai ake faila dai. Shauta ko'ina kana da muridai, o'o shehu damuna ta sauka, baban shehu kai ka shuka irinka, tsirai sun yi shar'abin sunufinka, akawaninka bai iya mana gaka. Salamu alaika jakadan karshe, aminci ga martabar ko yaushe, da kai ne bakin cikinmu ya washe, a duka rayuwar mu annabi nashe, ya hasken ubangijin zamanai, Muhammad abun kiran ladanai, wuridi daga izinin shewun nai, a tafaka yake ya kowane karnai, ya bin kira da kiranka, agatan jamilu kofar waika, wallahi ɗaban da irinka, a fatar tamamu sannu da sauka, asalin sifa da suna kaka, satinka ya buwayi iyaka, ba a gani a ganar kalarka, sai dai a sadu da alamar ka, alamar ta nuna kai ne yanzu, kuma kai ka wanzu kafin ɗazu, wani hankali ya ta tilizu, rularfi na ma ya kurzu, asirba nika a dafa ya dawo, ta fita nemo. Ba a zanen zato da alƙalaminmu, kowa in ya bi mu wata ran zai bar mu, ashe tabbatar san mu wanda ya yi mu, wa kyauta abin bautar mu gare mu, Allah taimaki dan Umar Sanda, abu lilayi da aka yi wa shaida, a kirgin kada da lauje aka huda, a kirkin uwar rago ta yi saranda, Allah ka kara yarda da aminci, ga masoyin ka shugaban musulunci, manzan da ya gwada wa dabba adalci, Ali da sahabai inuwar yanci, aya amatullahi barka
yi mana albarka a kowa ya gamu sai dai san barka magiyan ma a sasa a motar jarka shawa madu tijjani banda kamar ka shubara ina jin motsinka shau baban shehu muna ta cikinka aiki da faɗinka ya kore shirka saduwar aminci ga duka al'umma Allah ka raba mu da sammakon na dama kowar duk sharikan mu kansa ya koma aiki na yabo da sarrafa kalma aikin zai tabbata da kulawar gausi zan ba ku kuji ta da kyakkyawan nasi kuma ban bukatar ku ban ko sisi amma ba abin da ba a yi mun ba ko si rikicin duniya da rai aka yi shi ba a taɓa raba bawa da raban shi a jan ko bangiji titir da akwai shi makantar zuci ka sasan rai tashi hanyar gida daban da zuwa da aji kukan zaki shi ka cewa gunji rabewa yi dogani ka cewa canji da wuta take nan aka sa caji ita gaskiya mazaunin ta daban ne tsoron fadar ta aikata barna ne in aka sauka za mu ce ƙarya ne ramun ƙarya dole ƙurarre ne lamarin ga ya fara ban mamaki ina san dole jazaba da suluki amma fa akwai rina a wannan ɗaki a daidaita sau ko kuma mu ci birki sama ta ya dari baki babu cida ƙasa ta rufe ƙofofinta da ganda kaɗan daga cikin halitta kawai shaida kowa ya kula da ya ba shi shada yiwa yau kai wa sauro sanmu a cikin lokacin da muka same mu nema ya yi wuya bare kuma samu Allah ya raji yana kallon mu abuwa masoya tsarkake niyya abula da kyau da aiki soyayya soyayya ita karayaran tarkiya ba soyayya ba hanyar shirya wasiriyar zama wajibi a gare mu sammako sauke nauyin kaina da ke da ko ya sa iyawar ka gare ni sai rabu aka kara yarda da ka gada mai gida abin yaban masu yabo ka jaddada a sadali na sassari muni ida sa'abansa sunar gawata da gida a ruyin ma'aikin Allah umma wallahi ke kika san min kadarawa na je ga mamu waje na samu karbuwa Allah ya kara mukamin ki samuwa a can sama da kasashe mu ga muna saya Ahmad magotan mu ga suna ta so su ga mun fadin ba muna shehu da ka shafe su daga tana rufin asirin duka baya garkuwa da sankarai na kai ce kishirwa dan na tuna kana manta damuwa ka bani farkon ka da shi ka yabuwa a jayin marika bana ke ta yaduwa a ko da yaushe muna kara karuwa baban shehu ka ne gangararawa a saboda annabi ka tabbata a rayuwa amincin Allah gare ku yanwa ku zama fata a cikin bagaruwa ku ba wa lamarin Allah gudunmawa a kare da ku sawa ido na kuma kantuwa kuma ya bayyana ke bado da kainuwa a ginin gaskiya ba shi taɓa rusuwa rumo da igiyar Allah ne nutsuwa shagala da
Allah ke saka tabbatuwa, Ubangijinmu da ke ba mu rayuwa, shi ya kadarta mana so da jituwa, daga aganmu mun yi daban kamantuwa, kamala jamalar ba ta koyuwa, a istighfari ya samu nutsuwa, a salati ga annabi ya damuwa, a yawan ayilala ya ba mu garkuwa, hatta da siffa ta mu sai tsarkakuwa, inda muka sauka muna da yan uwa, da sun gamu suka tarbe mu da ruwa, ko da kwa yau ne muka fara duwa, kato su ba mu da farkon lissuwa, ba wai yaban kai ba nake bazantuwa, baiwar da Allah ya yi mana ke faduwa, muna godiya ga Ubangijin ruwa, sarkin da shi ya nufa ce mu daga uwa, ba mu sakin kowa rayuwa, wallahi royi na mu bai kuntatuwa, idan kaga dan faila a damuwa, an taba masa Allah mai yiwuwa, tafiya abin tasarifin mu ne kuwa, muna rike shi koda a kasuwa, saboda shi ke sau mana gudunmawa, ba ma rabo da salati karbuwa, na kira da kiran shehu ba ku ji ba, ƙara yin ma ku faɗi ba ku gaji ba, lazimin shehu tijjani ne gaba, salama wanda da laula wala quwwata illa billahi lazim rabbukum kam kakurum ya ilahi katsina yardar ka ta yarje mun kai da uban dukkan alam rabbi salli ala man la nabi ba da usaydil bashar sultan al yawm la shar sahibu shari safar ali wa sabi atadan nur shams wal qamar na wanza a fadima cikin abin da yazo daga fadima na wadati da fadima na rayi da fadima san mutu da fadima ranar goben tashi da fadima ahmadin daidai ciwon ruwi da jiki kai ne duka rayuwa ta haskaka da tabar yake daka shehu ahmadu tijani da'irar ka ka sau mana ɗaukaka shirki baban mota malanci jani da bangake shehu an rasa ya kake ta zama magana take ga suluki ya mamaye sufa ta kasai ko yake malan danda da imanin da yawan su kamar haka na yaka na cuya haka banda ido ga wani naka shehu baban shehu sarkin ku ne saka muka tsarkaka sallama a gare ka gausi da fatama amsawa muke shehu samun fuffuke in tsallaka tsallake in kai sabon kari inda ba a zato ajiya kake nazara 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 ya barama girma ya girmama yau yansu da anjima gobe ta cika aikin ta gama ta yi muku sallama babu sabon aiki dan kuwa tabbatuwa ta tabbata idan yanayin ya jirgita kar ku tsaya bauta mata duniya shaidaniya da masoyinta bai iya mata shehu kai ka saka na gane abinda ta jalli ke nufi kuma menene da bi da kalli barai rufi ikon ka ya ba mu ikon rabauta inil ma'arifi hirar soyayya yau zami da masoya barama mu ba ma gardama da katar wata al'umma kowa ya yi aikin da an ka bashi a wuce alalama zikiri da salati an ka biya min to shi zan biya layi na tsaya kada kai mun tambaya hujjata Allah na tanadarwa ubangijin jiya kai in ka ta abin da ya daure ma kai ne mina nake in har so na kake ko baitin da nake san gamsar da kai abin da ka gagara gane ya yake maki komai asara ba za su bari ba da ku nake dan faira ya kuke kishi na kuci nake mu kiyaye martabar gausi a gidanmu da tsallake duk abin da bai wuta ta kasa bayarwa kura ake shairi ko me yake mu soyayya muke wanda duk ya tsaya wa Allah gini na sadorewa yake zargi da zato bayana wa dan faira zikiri na sa kyawun bayyansa to me ya rage bisa bayan da rabon kwado ya fado ga shugaba na sa kai na tantance
musu, su ma suka ce mini har da rawa take musu. Sai ga maki da masoyi sun haɗu ba mai cin musu. Sha'anin ka azimin bakaulai dan abuji daban kake, tafiya tafiya take, kai nema nema yake. Zamani mai juyawa shawar abada sarki kake, magani mai warkar da cutukan zahiri da gaibiya. In ka tsayawa zai tsaya, kauni da kai ke tutiya. Hura miga ta rufi ka tare sama baba uban iya. Sharfinka a hannunka na kiranka da sunaye naka, sirkiya ta tsarkaka, ladanin jiki ya saka. Ya'ya da alamomin sharfinka suna nuni haka, riga ta tabbata riga sanda ta sauka jiki naka. A wuyanta akwai haka, hannunta akwai haka, a ɗayan hannun akwai a ƙasa rigar siffa ta ka. Hasken da ka ikulce sabisin ka wanza a shigake, na mazahiri nan yake, kai Ibrahimu kake. A tarattil kamsi na tsarkake ka a yadda abin yake. Haske ya haska dusai ga gausi ya bayyana, hayaki fitta na koguna, shehu ƙarshen magana. Gausi ka iya mana tun kan kasawa ta yi mana, alkhairin duniya da kiyama muke tattara. Yeah, it's your boy MJP hanging with the baddest DJ Lamzy, the king of sound in the Arewa from Latin. DJ Lamzy. Big Sonic Records. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina, zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Ya mai yawa mutan kauye da cikin gari, ake tsayawa bawa ya kai inda bai kai ba. Ikon kake sa ci mu ba wai da bara ba, to inda ya kai wa Ahmad ba dan halina ba. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Allah ka kare yardar ka gare shi yardar ne, yardar ta yardar da ni ga uban da ba da ba. Na kai da halin gidan daraja da alfarma, sai da Khadija a gaya wa mutum mun tura. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Sanyi da aniyara na buga bata yi ya zo, na kar mu tashi ba cika farali da sinna ba. Shewa Ahmad Tijjani ruyin bai ki karba ba, sabon ka ya ishe mu da yin markaba mu ba. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Sabon zamani dan halaka ba sai butulce ba, Barhama ne wakilin da ba a yi rinai ba. Da baban shehu nake kadar fara aikina, sai in gana gama ban sanya kai nai ba. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Salamu alaika masoyi gani na dawo, da abin da zuciya ba ta iya ɗautakewa ba. Saduwa da kai a san da idanun muke kuka, shine ya sanya harshe bai furta karya ba. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Mun ce muna san ka so ba so na wasa ba, makiyanmu ba su daina cin zarafi da sharri ba. Shugaba idan da gaske muke kara boye mu, ku gwada wa duniya na ku ba zai tsiyace ba. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. Ashe rai da rayuwa ya karayar da numfashi, in babu tabbaci ba za a yi da shan kwai ba. Sai ya tunu wujudi kai ne asalin mafarkina, lokacin da zan farka ba ka bari idona ba. Zaman ka lafiya Mahmudi sarkina. In na ce ina ganin ka fili ba bacci ba,
zalika wudo duka gado su fa suna zatin su ga tattara da mukar jido shehu tijjani gare ka mun ka dau guziri da safa mu karya da shiyatin da wuri to ku da wakuri Allah bai yi kamar ya Ahmad ba ciki da wajen gari ciki da jini da imam muna mai shehu idan da uwa da ba zai yi cin bari ba idan so ya kai ba za a san gaji ba to ba zan tafi ba idan baban shehu ya tsaya ba mu ga gaban mu ba assalamu ala wanda ba ya bin haƙi ba salamu ala wanda ba rabe da shi ba a baka sani ba saboda sanin kai ka san shi ba shi ya sane ka ba ina so in ce ka ce na ce wuce shehu ya ce wala ka wuce cikar dace da kai kowane lokaci a gangan matsab da ce da jini da imam muna mai shehu cikin littafin samuwar kamun ka faso da soyayyar shugaba da taina so haka na taso da sanna fahimtar da yunwa me aka so su so aikina ya samu karbuwa da wuri saboda nufin shugaba da naikatari cikin shiri na ke ta yi jaban da ke sakar dali suke bari muna ta kira don a gane inda ya fi muna ta kiyaye abin da zai zafi ba mu da karfi amma fa akwai harshen da takobi kaifin yarjiji da jini da imam muna mai shehu ana ta gudu don a kai gacin magaci wani a take yake aman abin da ya ci bakin furici yakan sa ko an sani ya